jam'iyyar APC ta yi magana cewa dukkanin abin da za a yi a wannan rana da waɗanda za su fito daga ƙananan hukumomi ba a buƙatar makamai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yau gaskiya rana ce da take cike da farin ciki ga 'ya'yan jam'iyyar APC jihar Kano, kuma wata rana ce kamar da muka yi ɗauke ta mai matukar mahimmanci kwarai da gaske, saboda cikin 'yan kwanaki muke ta bayanai akan wannan rana ta litinin 16 ga wata cewa ita ce ranar da jam'iyyar APC jihar Kano karkashin jagorancin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya da kuma shugabancin jihar Kano karkashin chairman ɗinmu Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, aka aje wannan rana domin karɓar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato biki kenan na tabbatar da shigowarsa cikin wannan jam'iyya ta APC. Kuma kamar yadda a gani a yau kusan ga guri dai muna cikin stadium ta kofar mata a yanzu, wadda cikin ikon Allah dukkanin kwamitoci da uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kafa kusan guda 6 a yau, kowa yana ta kan aikinsa. In an duba za ga kwamiti na Venus har yanzu suna ta yi, ana ta kokarin haɗa-haɗan abubuwa wanda yawancin su ma a wannan gurin suka kwana. Akwai kwamiti na security wadda cikin ikon Allah dama sun yi amfani da duk kiraye-kirayen da muka yi. Dama mun faɗa jam'iyyar APC ta yi magana cewa dukkanin abin da za a yi a wannan rana da waɗanda za su fito daga ƙananan hukumomi ba a buƙatar makamai, ba a buƙatar waɗansu mutane su riƙe makamai. To zan yaba wa jami'an tsaro kwarai da gaske, gashi daga fara waɗannan abubuwa a wannan safiya kusan duk waɗanda suka fito da makamai a ko'ina suke, jami'an tsaron jihar Kano suna ƙoƙari suna ƙwace waɗannan makaman. So da aka zan yi amfani da wannan dama kwarai da gaske in gaya wa shugabannin ƙananan hukumomi musamman na mulki waɗanda za su to daga ƙananan hukumominsu daban-daban, lallai su ja kunnen dukkanin shugabanni musamman kuma magoya baya da cewa idan za su zo su yi kokari da Allah da annabi a tabbatar da cewa ba a zo da makami ba, ba a rike makami ba, domin yau taron nan taro ne na murna, taro ne na tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano, adalin gwamna, mutumin kirki wanda muke alfahari da shi. Mun daɗe muna jin labarin Abba, matsayinsa da tunaninsa da kuma kyawawan halayensa, yau zai tabbata ɗan jam'iyyar APC. Dama ya daɗe da karɓan kati na jam'iyya, duk duniya an shaida, 'yan jaridu kun shaida, al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa sun shaida an karɓi wannan kati. Kuma yau jam'iyya ta aje wannan rana a matsayin babban rana a gare mu, cewa yau ne ranar da za a yi biki, zai shiga cikin wannan jam'iyya, kowa da kowa a Najeriya za su shaida. To abun da zai ba kowa sha'awa shine mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Kashin Shattima shine zai zo wannan gari na Kano domin ya jajanta wa al'ummar mu, musamman wannan abin da ya same mu na ibtila'i na gobara, wadda abu ne da bamu taba ganin irinsa ba. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo wannan abin ya zama shine na ƙarshe a rayuwarmu, kuma Allah ya maida musu da arzikinsu, Allah ya mayar musu da dukkanin abin da suka rasa. Musamman an ce an samu kila waɗansu rayuka masu salwanta, su ma waɗanda suka rasa rayukansu muna roƙon Allah ya gafarta musu, iyayensu da 'yan uwansu da abokan arzikinsu kuma Allah ya ba su haƙuri. Saboda haka jam'iyyar APC tana amfani da wannan dama, na san dan dai abu ne ma da ya zama an riga an sa lokaci, kuma Kashin Shattima zai zo ya jajantawa 'yan kasuwar jihar Kano a da yawun mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Na tabbatar ba don wannan ba ma kila da uwar jam'iyya za ta yi tunani ta ga cewa saboda wannan ibtila'i kila ai wani abu ko ai shifting, amma dai alhamdulillah abin da yana cikin zuciyarmu, jimamin yana zuciyarmu, kuma dan ma shi shugaban kasan ya zo da kansa ko kuma ya aiko ya sa wannan abun muka da asasa shi kafin ya zo wajen taro, zai tafi kasuwa zai duba wannan abubuwa, ko muna sa rai mai girma shugaban kasar tarayyar Najeriya zai kawo ɗauki mai nauyi jihar Kano ga waɗannan 'yan kasuwa, domin Kano cibiya ce ta abubuwa daban-daban musamman akan harkar kasuwanci. Kuma wannan al'amari zai iya durkusar da mu, amma mun tabbatar Bola Tinubu mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kyautatawa. Muna sa ran
jihar Kano za ta samu wani tagomashi na wannan abin da waɗannan 'yan uwa namu suka fada cikinsa. Da haka muna gode wa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga kan mai girma jagoranmu Dr. Aulamar Ganduje, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wanda yake shine jagoran jam'iyyar APC, da kuma mai girma Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, saboda wannan